ire-iren su Obasanjo su suka tashi suka tayar da Nigerian Civil War a karkashin Ojokwu. Kaga Ojokwu har ya mutu fa bai tuba ba. Don mun je taro da Ojokwu a nan Arewa House da Buhari ya mike. Ojokwu yana jin Hausar ras da Hausa ya jawabi. Don Ojokwu dan sabon gari ne Benin Street. Na aka haife shi nan ya girma. Uwar shi ko sai take da doya. Lokacin muna yara shi yasa aka tashi ane mana tashi mu ma sai daga baya muka san fasarar shi. Uwar Ojokwu ta rasa doya sai dako. Gata nan opposite Limi Clinic nan kaskonta yake na tuya kosai da doya. A aje wannan tarihi. An fahimta jama'a? Abinda nake so in ce a wannan lokacin Ojokwu sai miƙe a wurin taro. Bayan an yi 2003 election, zabe na 2003. Ya miƙe gaisuwa sai ce da dukkan girmamawa ga mai girma General Buhari. Ina cewa mai girma kai kuskure. Da har a ce an yi zabe kai ka tabbatar kai kaci amma kuma ka tafi kotu. Yace in ni ne kai Kano kawai ta ishe ni. Yace to duk mutanen Kano suna bayan ka. Yace to da sai in je Kano sai in kafa gwamnati. Yace sai a ci gaba da yaki ana karbo sauran jihohi. Wallahi ina zaune sai nace Ojokwu bai tuba ba. An yi kuskure da aka yafe mishi bai tuba ba. Kaji fa yace in shi yake da jaha daya irin Kano a Kano zai je kafa gwamnati sai a ci gaba da yaki ana karbo sauran. Yace shi ba zai je kotu ba. Wannan shine Ojokwu. Su suka ta da civil war. Aka sake tahowa ire-iren su Obasanjo din nan 1976 su suka tashi suka yi wa murtala ku irin su dimka da irin su bi sallah. Na gaya muku akwai kasad muna nan da shi a nan wanda Paul Gindiri ya Jos 1986 yayi wannan kasad din yana fadin ire-iren waɗannan masharranta ne gaba daya. Paul Gindiri da kanshi yake lacca yana fadin yadda aka bi aka hallaka irin waɗannan. Yace wuta aka rinka zuba musu tar. To wannan kisa da aka yi musu daga 1966 zuwa 1976 shi ya yayyafa wa Najeriya nan tamu bala'i. In ba dan haka ba da Najeriya a yau a yadda take ba haka take ba. To dan haka mu ma muna da irin Ubayyu dan Salulu zaka fahimta. Shi yasa ana karatu a rinka hada maka da abin da zaka fahimta. Kar ka dauka Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya mutu a'a akwai ire-iren su zaka zo ka ji wani karatu nan gaba. Malam zai ce shi yasa Allah har ya gama saukar da bayani akan su a Qur'ani bai taɓa fadin sunan su ba. Domin a kowane zamani za a iya samun irin su. Kawai ana son ku dubi irin ayyukan ne. Ko kun fahimta jama'a?